baki. Ka bani takarda ta na rike ko kai da baki. Ki baki da buri a yanzu sai in baki takarda. Shi ne manufata amma kai ka ki ka yarda. Baki ne ba biro ne ya fara tsada. To kai da baki in kai hakan ma ai an fi yarda. Kai ki san da sani furcin baki na yana da tsada. Nawa zaki biya ni yanzu yanzu in cika aiki. Na ce ka sake ni in ka na kai ga alƙali. Ai su da ilimin su ba sa abu sai akwai dalilai. Sai in musu ƙarya in ƙara musu da misalai. Turka shi idan suka gano zaki ci duka da bulalai. Ya za sai da ke ni sai dai ka sha ɗaure da mukullai. Ki dai ba a san na ran sai ki bar cika baki. Bani takarda ta na rike ko kai da baki. Ai shi mai ƙarya ƙarshensa ba za ya yi kyau ba. Da kanka kai ka ce min ai gidanka ba za ka yi rashi ba. To mene kika nema a gidan wanda ban aje ba? Gagarun kwaki rabin buhu don kirin gaje ba. Ai yawancin mazaje ba tsoron Allah kuke ba. To kar da ki zage ni yanzu in buge muki baki. Ki bar mini tsaki, na ce ki bar mini tsaki. Kawai ka sauwaƙe mun ko in kai ƙara ga su gwaggo. Ai shi kunkuru can dama ba ruwansa da bargo. Ashe reshe zai juye da mujiyar su shago. Allah in ta yi miki dundu sai kin kasa duba agogo. To ai ni turar ce ta ma fara kai na bango. Kuma bayar da zaki dan igiya uku ce a kanki. Ka bani takarda ta na rike ko kai da baki. Kai ya kika zo da wuka ne kika tsaya a kaina. Yau za a yi ta ƙare in kashe ka in kashe kaina. Haba tsaya farin ciki na, tsaya farin ciki na. Ya zaki aikata barna, haba faɗa mun me kike so. In je kasuwa na kwaso, kaji ko ɗawi su kike so. Idai na fi so na kashe ka kawai ko ka bani takarda. Ki bar mini tsaki, na ce ki bar mini tsaki.